wata matsala ko guda wanda take iya ko kuma take faruwa a wannan wuri ko muna tafiya yadda ya kamata musamman ma a gaban idan mayyan magabata da suka hallari wannan wuri kenan aba aibo kai shine troisième bayanin dadin jikin shi a saura aibo hasan na mara'i ya kada ina ji abba ibrahim na nyame ba mai koko ba nan kutsanan da suka shigo fage abba ibrahim yace kai shi ya bar mu aibo kai koko kowa ba su yi ba saboda haka aibo hasan ya kada abba ibrahim koko ma ba aiba aka zo alƙare suka zo abba ibrahim yace kai ni na hakuri na dan uwa na aibo hasan ba na ba shi kai kuma ga sunan cikin farin ciki da murna kike nan suka bar suna hannu alƙari ya daga kan aibo hasan sama yace shi ne kai kenan kokaro kai inda ni kutse ka da tono kuna bai matukar muhimmanci wanda ya kamata hakikanin gaskiya lalle aibo yi da shi gaba amma nun guyin za ta yi nan ni sai aibo C'est ça le fair play. Monsieur l'ambassadeur. Ouane Gati. Arkur Jai Zaydi. Ambassadeur. Na Kasambaka. Bada ya wende ki Niger. Shize zo ya bada wende pri. Kena Aibo Hassan shine zai zo na uku dangane da wannan kwamfara Abba Ibrahim ne mai kuma ya zo na hudu kamin nan da dan lokaci kadan ai karawa ta karshe tsakanin Sabo Abdullahi ne mai da Kadri Abdu Isaka Isaka na Doso. Za a fara daga na hudu. Alhamdulillah wannan final da za a yi nan difa